Wannan kuma idan kai malami ne kana mutane aiki ba ka da mutum za ka a tafin hannunka za ka gane da safe sai ka latsa duk aikin da ka ƙara yi a bayan wannan zai kuma yana yin kafi yana rufe baki kai yana hana mutum samun nutsuwa wannan yana yin mallaka idan yanzu ka nemi mace sama da ƙasa abin bai yi ba kwata-kwata taƙi a rubuta wannan kuma ɗin tsakiyar nan sa sunan yarinya da sunan mama ka naɗa laya ka nannaɗe zama ƙararrami ramin gidan tururuwa kira sunanta da sunan mamanta lokacin da kake so ta dawo da kanta ka faɗa ka saka ciki shi ke kafin ka koma gidan tana da lamba ka sai ta kira ka ya fi sau malami kana yi aiki ba a yiwa ko ke kuma kin daɗe kina zuwa gun malamai suna ta cin kuɗin ki aikin ki baya yiwa ki tsaya a gefe kawai ki sa a rubuta miki wannan kafa 99 wani rubutun za ki sha kaɗan ki shafe jiki ayyukan da aka yi miki a baya in akwai na tsakanina da Allah za su tashi in babu kin ƙara yin aiki zai saboda wayansu ma za su karɓi kuɗin ka sun ci haram su kasa maka malamai mu rage wannan in ka ga malami wanda ya haddace Qur'ani yana cikin matsala daga shi ne in ba ka taɓa haddace Qur'ani ka zauna a kunci ba ƙarya Qur'ani akwai magani akwai abun ban al'ajabi ta yaya za ka karanta Qur'ani ka haddace Qur'ani kuma ka zauna a talauci tabbas Allah shi yake yin abun da ya ga dama amma kai ma daga kai ne malamai mu daina cin haram babu kyau mu daina kafa 99 to kai namiji ko na mace abu ya kulle ma kai dai yanzu akwai hanyar shi na shaf wannan ka zana jikin allon karfe abin da kake so ya faru don shi baya wuce awa 6 ka saka tsake sai ka daura allon karfe a kan wuta kar ka yi wirji kar ka yi komai kawai ka daura kan wuta ka ga ikon ko ma me ne ka saka ci babu wani ka ba kanka wala ko ka je ka ba wani wala ina gaishe da mutane mu na Senegal aiki kuwa ya yi kyau na gani Allah ya saka da alheri duk abin da mutum ya yi wa kansa makamin alheri zan iya muka gari da insha Allah bidiyon da na bare yanzu kowa ya ɗauka ya kwata ba sai ka je bin wani ya karɓa kuɗi ka kuma bai ma aiki wani abu mu muke jawa kanmu wanda shi da kanshi yana cikin kunci kuma ka je wajen shi da aiki